baby yadda kike kwalwa abinci ko karatu baki haka. Kai daddy, karatun ma ba abun mu a baya ba. To me aka koya muku a makaranta yau? Kalmomin Hausa. To gaya min kalmar da ta fara da harafin A. Abinci. To ba. Biskit. Brabisko. To ta. Cikin cikin chocolate. To da. Dambu doya dankali. To ba. Tabbasu. Dama na ce ko kalmomin na abinci kadai kika iya. Ai baka ce banda kalmomin abinci ba. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai daddy yau dai ka dawo da fara'a. Ai ko dai na an gobe irin wannan ba. Kwarai ko na dole ne. Mai girma gwamna ya naɗa ni SA, za a kai iyali na dukan ku Makka, sannan da albashin miliyan 5 duk wata. This gang is the most. Ai ko da mun taɓa. Amma ya ce sai na aure ɗaya shi, ko kuma a koran aikin. Ko da tsohuwar shi zai haɗu ka aro daddy. Ai ko ɗar aiki ba za a kawo nan gidan mu ƙara su kore ka ba fansho ba gratuity. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Baby! Yawwa, da na ce zan auro ɗiyar gwamna, da wa kika ce a haɗo? Da tsohuwar shi. Madalla, to ɗiyar ta kusa zuwa. A daddy a hasa. Wai shi auren za a fasa? Kwarai da gaske. To saboda mi? So kake ta ida bige wannan zama makauniya? Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Baby, tunda na ce zan ƙaro aure kin ba zama cikin gida lafiya? Yajin aiki na yi. Na zaman gidan? To me aka yi maki? To, na gane. Hakuri zaki, ai momin kice fa. Ai ko kai ne dadi, ba za ka haƙura ba. To ya zaki da ita baby? Abincin gidan na daina ci. Kin yi daidai baby, har ruwan gidan ma kamata yake daina sha. Na zaci lallashi na za ka so kake in mutu na ma janya yajin aikin. Dama yunwa nike ji, shiga zan yi in banci abinci. Yanzu. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai ɗurin gona haka ake jinya. Ga mara lafiya kana feta kanka. Haushi ta bani ta ƙi komi. To kyale ta je kai bar ruwan flowers bari in je in sallah. Sun sabon lahiya ta ƙaro da mun dan ka in je makaranta kawai. Ki ɗurin gona wa ya ce ya bata madara a baki? Tunda ba ta iya sha likita ya ce ai mata allurar ta. A taimakan ba sai an yi ba. Yanzu ina iya sha da baki na. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Alƙuran kowa ya aje furen nan ciki zan yi da ita. Sarki na hura ta. A haba baby daga da mana yake tambaye ni hura ni na ga wata hura. Dama maganin bera na saka dan in kama mai man ɗauke. Ike ne Allah ya kai ni ta kashe ni. Salaman kaulin bire. Kai da ba kai ka shawara ba ni kake ma kuka. Bari ne ya gani da asibiti ko ga lakuna dan samu da abu kamin in mutu. Ban sa komi ba da man dan in ja ma kunne. Shikenan ya shanye min ba sa koyo ba. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Ya na ganki ke kaɗai baby, ke kaɗai kika dawo? Kaka Maido ne yana can ya sallame mai mashin. Kun zo kuma gashi zan fita yanzu. Yau Asabar papa ba a aiki, ina za ka? Gidan su momin ki zan je tunda ta yaji bata dawo ba. Bai kamata ka je ba. Saboda mi? Da ta yajin farko baka ga na bita ba? Eh. To yanzu fa? Baki bita ba gidan kaka kika je. Tun da kaɗai muka ci gidansu. Da ta gaji da kanta za ta dawo gidan nan. Ko dan kazin da muke ci nan gidan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Yanzu har an shekara 60. Bayan shekara 60 kuma. Ƙasan mu mana baby. Da mai shekara 60, da mai 70, wanne ya yi tsufa? Yo mai 70 mana. Ƙarshen zamani, shekara nawa ake yi? Addini ya ce 60 au 70 wato 70 ko 60. Ta shekara 60, saura 10, kada ta hatsi da mu. Tashi mu tai kawai daji. Na kuma za mu. Iraki ko Amerika. Kin taba ganin nukiliya ko bom? A TV ba? To a zahiri zaki dinga ganin saman kanki ana harbowa. A bari in mai da kayana. Ƙwara in mutu a ƙasashen da bom ya tarwatsa ni. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Wai shi wannan yaro har yanzu bai dawo ba na kagare in koma gida. Gida ba a cin koto sai nama da madara. Wani yaro kuma kaka? Nan gidan mana. Ai ba yaro nan gidan. Mai nan gidan. Wai dadi, yawon yi ka tsau kaka. Ikin da kanshi ba ni ne na yi shi ba. Kai ne kaka. Ya ce zai je ya maido moni. Amma na ba shi shawara. Ban sani ba ko ya bi. Wace shawara? Kin kyauta ni ma irin ta bani yana yaro sadda tsohon shi na man yaji. Daga nan bata kara ba. Kace shi ma ya tugu. To sai ma kuwa. Shi yasa an aka biye ni bai cewa komi kenan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai ɗurin gona me kake yi nan cikin rana? An magani ne. Baki san kulor bayar da ba ta san zashi ba? Oh, maganin ta ne. Kware kuwa shine. Inda sahi nake na kuma anan zan yi ni. Da na haka ba ni ba ta. Wannan kanka kaɗai kai mawa. Yan gidan ku ha. Kowa ya makan shi. Akwai yanda za ka yi maganin ta. Ba za ta shigo garin nan ba kwata-kwata. Yawwa. Gaya mini to baby. Bisa titi za ka tai ka baje. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen.
Kai wa ya ce maka ana hitsari a nan wurin? Wallahi ban sani ba. Ban san ba a yi a nan din ba. To duk wanda ya hitsari nan wurin biya yake yi. Hitsarin tsaye naira 1000 ake biya nan wurin. Wanda ya hitsari a tsugunne naira 500 yake biya. Dan haka sai ka biya hitsarin tsaye kai. Naira 1000 zan bada? Naira 1000. Ai ba hitsarin tsaye ne ba na tsugunne ne. Na tsugunne ne? Na tsugunne ne. Ina Allah ya taimake ni 500 kaɗai zan bada. Yawwa kata. Allah ya taimake ka. Mu ce ka tai. Kai. Kashi banza. Wallahi na tsaye nayi. Fitarin tsaye nayi. A gare da cuce shi. Daddy ga report ɗin makaranta ta na an so jiya baka nan. Wow, na ɗaya. Kyau baby, that's great. In Allah ya yarda sai kin yi gwamna. Kai a'a. To sai kin yi minista. To na gane. In Allah ya yarda ke zaki zama shugaban ƙasa mace ta farko a ƙasar nan. Ina duk bani so. To saboda ni? Ina aljanna nake son shiga. Ban gane me kike nihi ba. Shugabanninmu na yanzu. Me suka yi? Yawancin su duk an wuta ne. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Wallahi ba zan yarda ba 10,000 za ka bani. Dan Allah kai hakuri 8,000 ita ke nan. Kai. Wai mashin din shi zai bani kuma ya cika min 10,000. Ni kuma na ce 8,000 take nan ya haƙuri a ansa. Yawwa, kai yanzu ina motar da zaka bashi. Ai ba mota bace ba keke ne ga yana. Kai yanzu dama keke za a baka ka bada mashin kai cikon 10,000. Bare kuwa, amma kai gara ne. Ai shi ya sani da ban gari ba ta yi keke ya fi mashin daraja a nan garin. Bare kuwa. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai, yau akwai kasuwa. Yawwa ga ma wani fasinja nan kuma ba mashin ba kurkura. Fasinja na ne. Assalamu alaikum. Yanzu malam duk waɗanda na sai da ne. Da na sai da ne da baka ga an sa musu ganye ba. Express muke. Ina za a kai ka kohon marusa ko kohon dirki. Yanzu duk waɗannan haya ake da su ina masa su. Ai duk sun tafi masallaci. Kai ya haka baka je sallin ba. Fasinja na gani shi yasa. Kana nihin yanzu da kekuna kuke haya. Ba kai ka ce kekuna sun hi babur daraja ba idan dare yayi. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Najeriya, Katsina. Ke me yake madariya? Kai, me kuke yi madariya? A'a ba komi. Wai ni raina ni kuka yi? Na rantse da Allah sai kun gaya min abinda kuke madariya. A da mata muka dokan nan ta daidai. Ta mi kenan? Ta hana hawa mashin karfe 7 na dare. To me aka yi? Ya sharban da ka dawo gidan nan da mangaraba. Karfe 1 dare kake dawowa kullum. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Ya mu sa bakinmu. Banda komai kuma ne kan banda kowa kai kadai na saka raina ƙaunar ka nake yabawa. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Yau na shigo yaƙi da jahilci nazari, na karanta wannan, amma bulanci, an ba mu bulanci. Kan dalan kamsin, wai nazari, ambulan, wanyo allan. Wallahi turancin nan ya ga kai ina dan primary da kai duba ga secondary dan secondary zai kansa amal bil aba mala mu yan tashiri muke da wannan abu mala gashi da aka rubuta nan an ba mu balance. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Assalamu alaikum yarinya. Yara dai ba yarinya za ka ce ba Jaruma. To Jaruma na ga kina ta wasa da mota. Da ita kowa ya san a duniya. Ban gane ba kika ce kowa da wannan ya san ki a duniya. Ita ce daji ya sawo mani. Na roƙi a ƙaro man anti guda 7. Ta yarinya waccan sabuwa ce hada lela wannan ko tsofa ce ko tayoyin gaba babu. Ai ta kwana biyu ne shi yasa. Ni ma baka ga na kwana biyun ba ga tayoyin gaban nan sun cire ba. A ban gane ba. Ka ganni da ƙofar marusa. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Wallahi bini wallahi a rustani babu a rustani kwani sosai wallahi ban son ɗorin gona. Wallahi ko dai ka amince mi aure ko kuma. Wallahi kan Ni hari ne ɗorin gona. Nan ki gani baby. Na ga ƙarfe 1:30. Yanzu ne sai ta ga ƙarfe 7 za mu sha ruwa. Wannan ai mai sauƙi ne. To duba ka gani ɗorin gona. Bakwai ta wuce baby. Sai kuwa. A sai mu da baki. Yabba masha Allah. Na farfaɗo. Kaga yanzu bayan sallah saka rama. Ku yi following da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen.
Alhamdulillah durin gona a an kira sallah. Gadi ne zaka sheka zahar ci aka kira ba man garba ba. To kai baka san azumi ake ba zaka dura mai ruwa. Ai gware in karya maka azumin da ka mutu. Ja'iri to azumin nawu da kake tunanin ka karya na ka karya nawu na wurin ka naka na guri na. Yanzu dai azumin nawa shine naka. To ai kenan. Kaga inda kai ma na karya ma azumin naka. Kaga yanzu nayi ma wayo ka karya naka ni ka ba ni na sha ba da niyya azumi na iya nan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Baby ki bar wasan nan ki ci abincin nan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Banda komai kuma ne kan banda kowa kai kadai na saka raina ƙaunar ka nake yabawa. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah zan samu Rotmas. Ina yaro nan ya maka kama da wani sai da Rotmas? Excel ba. Ina. Aspen ba. Babu. Rowan. Babu. Benson. Ba nan ba. Elmo. Babu. To akwai wiwi. Haba ko kai fa? Akwai shi ko? Amma dai saboda Allah saboda da rena arzikin da ma ka zo nan ka ce a baka Aspen da Benson wai hada wani tsohon mai daki amma wiwi da kake gani. Buhu mota akwai. Ai Iroha mai nama ma duk wiwin da yake sai da nan garin ai nan yake sarinta. Da wiwi ce akwai buhu, akwai tiya, akwai rabi tiya, akwai kudu ta da gwangwani. Wiwi buhu da kulli nan. Ko biyar ka bani. Ka samu. Sai dai kuma na ga kamar ta dan kusa karewa haka. Bata wuce kulli 2 ko 3 ba wadda ta rage. Amma na ko buhu kake so nan anan ake samun ta. Nan ne. Buhun nan ake samun ta. To wannan ta nawa ce kira? Wannan ina ganin wannan ba da wuce haka ko 350 ba. To ina wiwi? Wannan irin wiwi? Ba mu sai da wiwi nan. Daga kenan sai onga sai Mr. Chip sai Milo. Ai su kaɗai muke sai da ana. Kai baka ce mu akwai wiwi. Da wasa nake maka. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Dulugana. Sarki ban labari. Barka da. Ya gwa muna lafiya. Ya da muna. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah. Da muna fa gaskiya bane mun gode ma Allah. Alhamdulillah. Saboda haka abin da nake son gaya maka yanzu nan da ma wurin kaza ne. Ni ma daga tuko Iroha me nan ma nake ko zan same ka. A matsayin ka na amini ne sarki uban labari. Wannan gaskiya ne. Duk garin nan ban da babban amini irin ka. Wannan gaskiya ne. To wani al'amari ya faru da ni. Yanzu aka ci giya nake yi ruwa ka san shekaran jiya aka yi kamar da bakin ƙwarya. Kwarai ko ni da kana san an ruwa. Idanuwa na Allah ya gwada min bakin ƙwarya. Da idanuwa na. Shi bakin ƙwarya. Ina kwance iya bacci ana shekar wannan ana cikin shekar wannan sai na fito daga gidana. Na zagaya daga nan na yi tafiya ta kai bakin agege. Na fahimce ka. Ina nan bakin agege sai na hangi sai aka walƙiya talau. Ta ga na hangi bakin ƙwarya ya karkata haka sai tin gidana. Haka rinka shekar ruwa sha. Da Allah da Allah sa muka da bakin ƙwarya na rinka da ruwa bakin gidana. Shi bakin ƙwarya. Wai dawo gidana na dauki fitila ko na ga haske. Sai da na nemi gidana na rasa. Wannan ba wani abu mamaki bane ba. Kwalo ya tafi da shi. Kaɗan daga cikin aikin damana. Wato ni ma nan hanzarin neman ka da nake yi. Allah ne iko. Shekaran jiya na sabuwar shuka. Na shuko masara. Wai da dawowa ta yau na je gonan nan sai na iske ruwan nan na shekaran jiya ya janye gonan nan gaba ɗaya. Shi ne dama na taho neman ka mu tafi cigiyar ainihin ita gonai. Ita gonai ta ka? Kafa ka gaya min maganar banza. A bance ka gaya min maganar banza ba da ruwa da ta ga bakin ƙwarya fa. Bakin ƙwarya ka gani ya shiga ruwa a cikin gidanka. Babu bakin ƙwarya? Yo to kai baka ji kunya ka ce man ka ga bakin ƙwarya yana zuda ruwa ba sai dai na ce man ruwa ya janye gona ta. Amma da yana ruwan sama ko? Ina ne ruwa da magana wani ji. Wallahi kai amma ta gare. Kai karka ni. Kake dama na fuskance ka dace da ka bar labari sai ka sheko man ita. Sheka man ita ne? Sheka man ita kai. Ni da kai fa akan ƙaryen nan fa sai kai mai haka fa. Ku yi follow da Murnar sallah gun masoya duka gaba daya. Mun yi fatan alkhairi. Allahu ya maimaita mai yan uwa. Mr. Emia. Ranar sallah ni na fito. Masoya ku furfuto. In za ku zo da abinci to. A'a 'yan wasa. Ku fito wasa.
Wasan me? Wasan sallah. To dan me? Gode Allah da mun gama a wannan rana. Wasu ba sa a wannan rana. Kun ga mu kowa sai barka. A'a wasu na can ba harka. Wasu kotun sun sheka. To a dole mu tattaka kuma. A'a sai dai wani tsokaci. Cututtuka a zamani sun dame mu ilahu kana gani kai kaɗai ne za ka yi mana magani 'yan ta'adda suna mana razani su ma Allah ka yi mana magani aha